ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Malian. Kai mai dabino! Yi maza kawo mu. Baran ce. Yawa, nawa dabino ne? Nawa dabino? Wannan kashin nawa? 50 da na 20. Duka 50? Dabino ne 50 20. Kai mun fa san kasuwan dabino nan fa. Mun san kasuwan dabino nan. Yanzu dai sauke a kasa. Yawa, nawa kace? Da na naira 50 da na naira 20. Wane ne 50 wane ne 20? Yanzu dai tsaya in dauko mu je. Anan za mu siya nawa kace? Da na 50 da na 20. Ajiye to zo ka ije. Nawa kace nawa da na 50 da na 20. yanzu dai ya akwai canin 1000 a gunka na 200 za mu siya 800 kawo yanzu na nawa za mu siya ba na 100 guda biyu ba shine ai na ce mai kawo 800 za a baka 1000 kenan ko ta yarda 100 kawo mana to ba ni na kamata to ana ga duk muna tare ne me haka kuma haka ne abu kuma sai ka nuna halinka kana ji kai ya zami wawa nawa ka dauka yanzu 20 ko haka ne ko ɗari kenan mun ɗiba na 200 yawwa ka shiga gidan nan ka ce in ji matan ɗallawai ya ce a ba da kuɗin ajiye mana ajiye da bina nan wawa